tsaya mana haba. Ya Nura magana fa nake ba. Magana fa nake. Menene? Magana ba. Me yake so in gaya miki? Wai ke Khadija me yake nema a wajena ne? Ina son ka. Ana so na. Ba sai ki fita a rayuwa na ba. Ana so dole ne. Na ce ki rabu da ni To Khadija. ni ina son ka. To ana soyayya dole ne? To ni kuma gaskiya. To ranki zai ɓaci. Kar ki ƙara shiga harkata na gaya miki babu ke babu ni. Ni ina son ka. Tsaya mana. Ka tsaya mana. Haba mu yata da Allah. Ga ki kyakkyawa. Haɗaɗɗiya. Kyakkyawar sura mai ciki mai aji. Me zaki da wannan abin da kike wani kaza kaza. Haba da Allah. Ina ruwanka. Ka zo kana saka mana baki ka san waye shi kuwa a guri na? To wannan din rayuwa ta ce kuma ya kasance farin ciki na kuma muradi na. Kai ne na. Za kan wannan abinci kamar. Na mare ka. Allah ka ya kuri baka ga saboda kai na mari wani anan ba yanzu. Haƙuri mana, don Allah ka ce kana so. Amma ka haƙura? Can I call you baby? Can you be my friend?